Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Zainab wacce kuka sani da Zeebappahtv. So ina gabatar muku da littafin da na rubuta, wato darasin Hausa a sauƙaƙe, kashi na 1 da na 2. So ga wanda suke buƙata, kowane ƙasa mutum yake a faɗin duniyar nan ma zan ce, kana Saudiya ne, kana Libya ne, kana Niger ne, kana kowane ƙasa, idan kana buƙatar littafin za mu iya tura maka da shi ta WhatsApp. Za ka siya sai a tura maka da shi ta WhatsApp. Idan ka siya aka tura maka da shi ta WhatsApp, za ka je kai fada a yi maka photocopy ɗin shi, zai fito maka kamar haka. Haka littafin zai fito maka, kamar handout zai fito maka. Kamar handout zai fito wa mutum gaba ɗaya. Kun fahimta? Haka mutum zai samu littafin a tare da shi a kowane ƙasa yake, zai ba da a mishi photocopy, zai fito mishi kamar handout ne.